cikin zuciyata kin zauna ban ga kamar ki ba, cikin zuciyata kin zauna ban ga kamar ki ba 'yan mata. Ba soyayya da ke zanayo cikin zuciyata har raina ba ga kamar ki ba 'yan mata. Cikin duniyar nan na ɗauka akan san ki nai nisa, bana jin kira na tafi kan sai na je garin nisa. Zo ki ji dukkanin wani labari da so na ki ya kunsa, cikin zuciyata kin zauna ba manta da ke ba. Na san so kamar wani cuta ne da bai da magani, ina nan da nawa cikin rayya da ɗaya tintini, cikin zuciyata ya zauna zamin lahani. Akan ne yasa ne alƙawarin ba zan ya da ke ba. Idan sha na warke cutar nan ta bar zuciyata, ashe maganin wannan cuta na samu ki yar gata. Ina son faɗa miki sirri na da ke zuciyata, dare babu rana kin zauna cikin rayuwata. Cikin zuciyata kin zauna ban ga kamar ki ba, cikin zuciyata kin zauna ban ga kamar ki ba 'yan mata. Kamar ki fana kasa cikin duniyata, kin zama gimbiya kuma 'yar auta a cikin su mata. Ni zan kira ki shalele na kin zama rayuwata, ki ce zana ba mulkin birnin cikin zuciyata. Sarki Allah suke biyan bukata, ya bani ke cikin rushi na masallake magauta. Mun je gidan mutan kauna mu gina ciki ba mugunta, biyo rayuwar mu a tare da ke ciki ba uku.